الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. يوم أما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقارب بوديا الله تبارك وتعالى وديراي دم زوال اللوكسي ميتارن البركة muna yin addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Za mu tashi a inda mu kwana a jiya har yanzu muna cikin suratul Rum. Za mu tashi akan aya ta 25 inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa min ayatihi an taqumu as-samaa ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. مشاهد هذه مصيوة أنا أقرأ آية لأن الإبارة وأن اللفظ نوع من آياته daga cikin ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala da ikonsa da ƙudurarsa an taqumu as-samaa, akwai tsayewar wato ainihin sama, wal ardu da kuma ƙasa, bi amrihi da umarninsa. Ga sama tana tsaye bata faɗo ba, ga ƙasa tana shimfiɗe bata girgiza ba, bata wato ainihin zubar da abin da ke cikinta ko girgiza ko rushewa, duk bata yi ba. Saboda me? Saboda umarni da Allah tabaraka wa ta'ala ya bata, sa'an nan tana bin wannan umarnin ba tare da saɓawa ba. Wannan ya ishi ɗan adam wato tunani mai yawa. Duk yadda muke yawo akan ƙasa, hasali ma sako da ake a ban ƙasa, da ya kamata ta yi fushi ta zubar da mutane ko ta tsage mutane su nutse a cikin da, ko kuma sama ta ɓallo ta rikito ta danna mutane. Amma saboda umarni na Allah tabaraka wa ta'ala, sama na nan kullum yadda muke ganin sama, haka sama take, haka nan ƙasan nan, haka muke takawa kyauta yadda muka ga dama a yi gine-gine a kai, a yi kamfanoni, a yi gona, a yi zunubi, gidajen giya, gidajen zina, gidajen kashe mutane, wuraren bokaye, duka. Amma saboda umarnin Allah tabaraka wa ta'ala tana nan tana biyayya. Shi yasa Allah ta'ala ce wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala, tsayawan sama da ƙasa bisa umarnin Allah. To sai Allah ta'ala ya ce kamar ana ce maka ne, to wannan abu ba zai canza nan gaba, kuma canjin da za a samu da yanayi shi ma da umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce summa idza da'akum, sa'annan idan an kira ku da'awatan minal ardi, kira daga ƙasa, idza antum takhrujun, sai ga kuna fitowa. To shi ne wannan kiran da wannan an sama, da kuma wani irin fitowa ne mutum zai yi? Imam Tabari Allah ya ƙara mashi rama a cikin kabarinsa ya ce abin da ake nufi wal murad idza da'akum ila al-khuruj min al-qubur lil hisab wal jazaa, abin da ake nufi shine lokacin da za a kira mutane suna cikin kabarinsu za a fito da su. Domin me? Domin a yi hukunci. Wannan shi ne kiran da ake nufi. A lokacin kuma ƙasa ma an canza ta, sama ma an naɗe ta, wannan wanda muke kallo a yanzu.
su ma kuma an yi masa haka ne da umurni na Allah tabaraka wa ta'ala da kuma biyayya za su yace wa zalika hina yunfukhu israfil fi suwar wannan ne faru ne a lokacin da mala'ika israfil zai busa nakahu nafakhatun thaniya busawa na biyu za a ce mana ya ahli al-qubur qumu ya ku wa dauki cikin kabari ku fito fala tabqa nasmatun illa qamat babu wanda za a samu yana cikin kasa kwaci ya fito dole shi tun daga zamanin annabi adam alayhi salatu wasalam zuwa yau zuwa wa'ida za a haifa bayan mu dole za a haifa bayan su idan an yi wannan kiran kowa fitowa zai yi lokacin ba ta kasa ake ko ta sama mutane za su zo ne kowa tsirara yadda aka halarci mutum yana tsirara aka zai fito a rana babu gida ba mota ba matsayi ba rawani babu hatta koda sutura na rufe alƙawara babu shi kuma rana ne wacce take na rarrabewa wasu akai su gidan aljanna Allah ya sa muna cikin su wasu kuma a tursasa musu a ja su akan fuskokinsu zuwa wutan jahannama Allah ya tsare mu Suratul Rum verse 25 continuation of the series of those verses where Allah subhanahu wa ta'ala mentioned or drew our attention to some of his creatures that lead one to knowing the supremacy and the mightiness of Allah subhanahu wa ta'ala. He says, وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ تَقُومَ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ بِأَمْرِهِ And among his signs is this, أَنْ تَقُومَ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ that the heavens and the earth stand, they remain fixed, they remain unshakable despite the activities of human beings on the earth. Human beings travel from one place to another, they construct roads, they do buildings, they farm, they do so many things, but that does not affect the earth. It remains as it is. So also this mighty canopy, the heavens, it remains as it is without any maintenance, without any seeing any fragment falling from the heaven, without any place cracking, rather it remained fixed and unshakable as it has been established and created by Allah the Most High. This is not possible with any building, no matter how experienced the engineer or the architect is. The more it gets older, the more it cracks, the more it gets ugly, and so on. But this canopy, you have never seen when it was maintained or when it undergo painting or something of that nature, but they remain as they are. This is great sign for people who understand. ثُمَّ إِذَا دَعَاكُمْ And thereafter, as you are alive on the earth, you transact, you do all you are doing on the earth, إِذَا دَعَاكُمْ دَعْوَةً مِنَ الْأَرْضِ When he calls you, when Allah the Most High invites you, meaning after you are dead, you have died, all of you have been buried in your grave, when Allah call you, da'watan, a single call, it's not a matter of following everybody to his grave telling him it is time, so please come out, no. إِذَا دَعَاكُمْ دَعْوَةً مِنَ الْأَرْضِ Allah subhanahu wa ta'ala will make an announcement through an angel that all the inhabitants of the grave, just come out. Every person, just like as you press a button, wherever an individual is buried on this earth surface, wherever he is, all of us will get up to the command of Allah subhanahu wa ta'ala at the same time. إِذَا أَنْتُمْ تَخْرُجُونَ Behold, you will be coming out. Automatically you'll be coming out. You have been resurrected by Allah subhanahu wa ta'ala. Allah the Most High is mighty, you know. وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلٌّ لَهُ قَانِتُونَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Duk abinda ke cikin kasa, da abinda ke cikin sammai, da abinda ke tsakaninsu,
la Allah ne tabaraka wa ta'ala. Akwai abin mamaki kwarai cewa Allah tabaraka wa ta'ala shi ya mallaki wayannan, amma kuma sai ya bar ɗan adam da jinnu. Abinda suka gana ma wanda ya zaɓi alkhairi sai yi, wanda ya zaɓi sharri sai yi. Kai yanzu a gidanka in ka ce ga abin nan kar'ai, ina kai tashin hankali, ba za a kwana ma, wani a dake shi, wani a sake ta, wani a yi faɗa, wani a zo. Shi Allah ta'ala amma ya bar mu yana kallon kowa. Sai an dawo. Kai gidan naka ma ba kai ka halicci gidan ba. Ita matan ma ba kai ka halicce ta ba, sadaki kawai ka bayar aka ɗaura. Hatta 'ya'yanka da za ka yi gadaran kansu yi kaza su yi kaza, ba kai ka halicce su ba, haifansu kai. Amma ga wanda ya mallake mu gabaki ɗaya, wanda idan ya ce attaki a kama mutum ya kama. Shi yasa malamai suka ce da mala'iku da ke cikin ƙasa, da mutane da ke cikin ƙasa, da jinnu da ke cikin ƙasa, waɗannan duk suna da rai, da sauran dukkan abin da suke da rai, na tsuntsaye, na tsirrai, macizai, duka mallakan Allah ne tabaraka wa ta'ala. Kuma ya san da adadinsu, ya san iyakansu, ya san muradinsu, ya san abin da za su ci, ya san buƙatunsu, yana jin kiransu, duka shi kaɗai tabaraka wa ta'ala. Shi kaɗai. Sa'annan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce su wa'annan halittun da yake nasa kullum, da mirin zai koma kan halittun gaba ɗaya, kullum dukkaninsu gaba ɗaya, lahu su ma nashi ne. Da abin da ka sani, da abin da ba ka sani, wani halittu na Allah ne. Ƙanituna dukkaninsu kuma suna wato ainihin tawalu, suna biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Na abin da ya so su yi dole sai sun yi, na abin da ya ba su zaɓi kuma shi ke nan suna da zaɓi. Wani yana ce to ai gashi nan muna da kafarawa, ba sa biyayya, ba sa ƙanƙantar, ba sa tawali. Na abin da Allah ya ba su ke nan cewa su zaɓa, amma abin da ya tilasta musu su ma dole su yi. Misali zagawa, zagawa bayi, baka taɓa ganin sarki ya ce ya tsaya zai zaga mu? Duk girman mutum don cikinsa ya murɗa, ko kwambo ya ake sai an tsaya, ko kuma ya a cikinsa. Shi Allah ta'ala ya bar mu ne kawai, da ya ƙaƙaba wa mutane abinda in ba ka yi ba dole ba za ka rayu ba sai ka yi sallah. Babu wani mutum ɗaya za ka ce gashi nan shi ya yi sati ɗaya bai zaga ba, sai je asibiti kai ta neman allurai da za a mai da magunguna har ma a kwantar da shi. Haka nan bacci dole sai ka yi, da za ka ce yau na gana ba zai bacci ba ne, sallah zai ta yi ko zikiri ne ta yi, sai ka yi bacci ba, baka ma sani ba ka yi baccin, sai dai a tada ka. Ya tilasta wannan dole sai ka yi. Haka nan yunwa, dole sai ka ji yunwa ko dole sai ka ci abinci. Da ka ji kishin ruwa, za ka yi rashin lafiya na dole, ba kana so ba rashin lafiyar ta kama ka. Kisa biyayya na dole, na abin da ke so dole sai ka yi. Ga iska nan nashi dole sai ka shaƙa, ba iska ce ba ka san wannan iskan ba, za ka yi wani ka sai ka shaƙa. Abubuwan da Allah ta'ala ya ɗora mutum na dole, to dole zai yi biyayya. Wanda ya ba mu zaɓi shi ne kai ibada, an ka ga dama. In ba ga dama ba kai abin da ke so. Amma lokaci yana zuwa da za a kira kowa, ko kowa sai ya ansa. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu ansa da alkhairi. And to him, that is Allah subhanahu wa ta'ala, belongs whatever is in the heavens and whatever is in the earth. Human being is only a vicegerent on the earth whom Allah subhanahu wa ta'ala bring to this world for a fixed term. So despite this, human being does not own the earth, he does not own the heavens, but see how arrogant, how the act of disobedience human beings. If it were a human being that owns the heavens and the earth, he would have ejected all those who are living on the earth who are not obedient to him.
But Allah subhanahu wa ta'ala in His infinite mercy allowed the Muslims and the Kuffar to live for a fixed time. If Allah subhanahu wa ta'ala wishes, He can overturn, earthquake can come and everybody will get destroyed. However, Allah subhanahu wa ta'ala creates us and also this time that we are going to remain on this earth for fixed time. Kullun lahu qanitun, all of them, whatever you can see and whatever you cannot see of creatures, all of them to Him are qanitun, they are obedient. They are obedient to Allah the Most High. Allah gives them free will. Allah gives them choice of doing either good or bad, while sometimes Allah subhanahu wa ta'ala decides that there are things that they must do. They must answer the call of nature, for example, no matter how influential or highly placed it's an individual. This is part of Allah's own making. Nobody can say that, okay, because of his own position, he does not eat, he does not drink, and he does not go to the toilet. There is no human being that has been created in this nature but Allah the Most High. But Allah the Most High is the only one who is perfect, and He does not require anything of that nature that is required by human beings. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي سألنا شيني الله تبارك وتعالى الذي يبدأ الخلق شيك كرقرا فارا وتواني حلتا شيك فارا كرقرا كون إرم حلتا لكسنة باتاري رياقو فادي غوجم ونبا ba tare da ya gani a ko ina ba shike kirkiran sa tun farko ba kowanne irin abu sai dai dan adam ya dabi sinadaran da Allah ta'ala yayi ko wasu abubuwa da yayi shi ya nasa amma shi Allah kai tsaye tun farko ma babu abu sai ka haushi dan adam bai da wannan sai dai dauko wancan ya hada da wannan dauko wannan ya hada da wancan ko ni gudun da muka sai a wayo mu da aka samu auduga aka dauko a kana da wancan dama dan Allah ya saukar ruwa kuma aka samu yabanya ta yi da ba audugan da mutane sun kasance tsirara duk abin da ka dauko dan adam ya yi to ya dauko ne daga abin da Allah tabaraka wataala yi amma shi Allah shi ke fara abun babu shi yabda'ul khalqa thumma yu'idu sa'annan shi Allah ta'ala ke saki ya saki halittar yadda ya ga dama kamar yadda yanzu mu an yi mu daga baya kuma za a sake wato ainihin mai damu domin a tabbatar da hukunci wa ahwanu alayhi maimaita wannan ko sake wannan ya fi sauƙi a wajen Allah tabaraka wa wannan kamar ka ce ana magana ne da kafirai wanda ba su yarda za a dawo da su rayuwa bayan sun mutu suna kokwanto suna shakka sai Allah ta'ala ce ai dawowa da su ai shi fi sauƙi da baka ba labarin ka aka kawo ka to dan a saki maita maimaita ka dan ka mutu abu ne mai sauki abu ne mai sauki a kamfanin da ta kirkiro yin mota misali da ba irin mota ita ce wata Toyota bata dan ta maimaita yin wasu Toyota shi zai mutu ha ai she mai sauki ai da ba ta yi Toyota a watan farko to shine za a ce to taya za a yi wannan misali ba a buga shi a hada da Allah amma dan adam ma kenan wanda shi an yi shi bai san komai ba wanda kwallon Allah ga dama sai zara kwallon kai ga shi ga shina amma mahaukaci shi ma yayi wannan bari Allah tabaraka wa ta'ala saka maimaita halitta dawowanta saki ta wani abu ne mai sauki a wajen Allah shi yasa musulmi yayi imanin cewa za a tada shi babu kwanto na rai mafi babu wani abu na shakka ce walahu al-masalul a'la Allah shike da misali mafi daukaka a cikin misalai fis samawati a cikin samai wal ardi kasa domin shi Allah babu mai kama da shi laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir saboda misali wanda yafi daukaka na misalai ga baki da yana ga Allah ta'ala duk da gashi Allah ya buga mana misali na cewa shi yafi sauki ya dawo da mu akan kirkiran mu kirkira na farko to shike da misali
mafi daukaka mafi daraja a cikin samai da kasa wa huwa shi kuma Allah al-aziz shine magwayi al-hakim shine hikima ne wayannan sabbobin guda biyu sunaye guda biyu akwai sabbobin Allah tabaaraka wa ta'ala a cikin su Allah ya buwaya babu wani wanda yake buwaya irin ta Allah tabaaraka wa ta'ala idan ya zartar da abu ba mai yace mashi babu shi inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun idan yayi nufi na wani abu shewa zai abin ya tabbata to abin ya riga ya tabbata dan adam ne zai so mu tunani cewa ya za a yi kaza suwa za a samu yaushe za a hada ta ya za a yi shi in yace abin ya kasance kawai ya ma kasance sannan shi Allah mai hikima ne cikin hikiman sa halitta cikin hikiman sa ba mu zabi cikin hikiman sa yayi wutan jahannama cikin hikiman sa yayi aljanna yana da hikimomi cikin duk abin da yi babu abin da Allah ta'ala yi face akwai hikima ce idan yayi ya halice ka mai kudi akwai hikima ce in ya halice ka mai sarauta akwai hikima ce in yayi ka talaka akwai hikima in ya sanya maka ciwo akwai hikima in ya baka lafiya ma akwai hikima ce hikimar sa ba ta iya karbuwa ba ta iya musuntuwa komai yayi akwai hikima ko ka gane ko na gane ko mun gane ko mun gane ba Allah ya sa mu cika da imani and it is he meaning Allah subhanahu wa ta'ala yabda'ul khalqa who originates creations all the creatures you can see ranging from human beings the animal kingdom and everything you can see and those you cannot see supernatural like jinns it is Allah subhanahu wa ta'ala who originates their creation without copying from anybody he innovates them without copying from anybody without anybody assisting him with knowledge on this is how you should fix this this is why you should fix this particular thing thumma yu'iduhu then after they are perished after their death then Allah subhanahu wa ta'ala will repeat them will bring them back again for the second time this is a kind of rejoinder to the kuffar who reject the possibility of Allah subhanahu wa ta'ala to resurrect them after their death they say it is not going to be possible after our death we become dust we disintegrate in the earth then we are going to be brought for the second time this is not going to be possible then Allah the most high says wa huwa ahwanu alayh it is even more easier for him to repeat the creation to bring us back after our death it is even more easier than originating the creation a simple example which is accepted by even those who are not Muslims he who invents car for example or he who builds an aircraft then if he is going to build it for the second time is it going to be possible for him it is ever possible for him he will even get more experience make it more sophisticated than the first time he was constructing it then if human being can accept this human being can invent and even get more experience in repeating for the second time then human being must be unjust and he must be so foolish and ignorant to disbelieve that Allah the most high the all knowing cannot repeat creation after it gets perished or after he perishes them this is only easy for the Muslims who accept Allah as the deity worthy of being worshipped walahul mathalul a'la and to Allah subhanahu wa ta'ala belongs the highest the exalted similitude whatever Allah is being described of his attributes his qualities are special are ultimate are the most exalted Allah subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir nothing is comparable to Allah subhanahu wa ta'ala and he is hearing and he is al-basir see so any highest example highest description highest quality highest attribute belong to Allah subhanahu wa ta'ala nothing of Allah subhanahu wa ta'ala has defects but human being is weak has defect he falls sick he die he so many things but Allah subhanahu wa ta'ala is completely
completely perfect. Therefore, to him belongs Mathalul A'la, highest similitude, most exalted example, fis samawati, in the heavens, wal ardi, and in the earth. Wa huwa al-aziz, and Allah the Most High is mighty in power. Al-Hakim, and he is wise. Whatever Allah subhanahu wa ta'ala decrees is out of his wisdom, out of his wise, making someone rich, making someone poor, making someone knowledgeable, making someone ignorant, making someone a man, making another person a woman, and so on. All of them follow his own wisdom. Nothing Allah subhanahu wa ta'ala does without reason or without wisdom. Those who know, they know, and those who are ignorant, they are ignorant of it. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. الله تعالى نعبد مثالي بمتعني اسمه إمتى وشيني ما في مثالي ما في لوكك إذا يبقى الله تعالى يدرب لكم مثلا من أنفسكم. Allah ya buga muku misali, wannan misali daga kan kawo na ku a tsakaninku. Ka san dan adam duk da shi Allah ta'ala shi halice mu gabaki dai bai daya, amma a cikin mu sun fi wasu da ƙarfi wasu fi wasu, da dukiya wasu fi wasu, da mulki ma wasu sun fi wasu. Shi sa annabawa da Allah ta'ala ya fifita a kan mu sauran jama'a su ma wasu fosu. Allah ta'ala ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum daraja. Allah ta'ala ce manzanni da su sun fi sauran jama'a gaba gari ɗaukaka, amma su ma wasu fosu. Shi sa ake da ulul azmi guda biyar manya-manya a cikin annabawan su babu kamar su: Annabi Musa, Annabi Isa alayhi salatu wassalam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Nuh. Wa'annan guda biyar babu kamar su a cikin annabawa. To a cikin su kuma sai Allah ya zaɓi guda biyu babu kamar su. Su kuma ana ce musu Khalilur Rahman. Su su biyun nan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kuma Allah ta'ala a cikin biyun ya fifita guda shine Rasulullahi. Ba a taɓa yin ɗan adam kamar sa, ba kuma za a maimaita ba, babu shi. Allah ya yi mashi wato ainihin ɗaukaka wadda babu ɗan adam da ke da wannan ɗaukaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi sa tsakanin mu wasu sun fi wasu, tun a duniya wasu sun fi wasu. To kiyasin duniya ba kiyasin lahira ba. Wani sai ka samu a duniya bawa ne, bawa yanzu, bawa bayi yanzu, ko da ke a masarautar mu na gargajiya ina jin tayo a ce an samu bayi tayo ban sani ba, amma dai a Najeriya yanzu bawa bayi. Bayi su ne wadda an yaƙi na gaskiya na shara'a musulunci wanda aka kamo a wajen yaƙi, sai su zamanto bayi mata ku yarga. To shi ne mafi ƙasƙanci a cikin ɗan adam bawa. Domin shi bawa ana saida shi, ana sayan shi, kamar yadda ake kai a koya kasuwa a sayar, to shi ma za a kai shi a saida shi, sannan kuma za a iya saida a saye shi. Kuma duniya ta daɗe tana samun sarakai masu bayi a gidansu, su ba su da ƴanci. To shi sa Allah ta'ala zai buga mana wannan misalin da bayi wanda ba su da ƴanci. A yanzu ba za ka ce mutum bawa ba, amma in ka ɗauko misali masinja a ofis, da ka ɗauko farm sec ko minista, ka sa akwai rata tsakaninsu a duniyanci.
san lahira ba America amma a duniyan ce akwai mutum tsakanin minister da ministry da messenger mai daga gate ko ba ma wa'azi ba kasan akwai mutum tsakanin shi ko ba gane ba yawa to Allah ta'ala yana so ya buga mana misali ne wanda zai kama hankali yadda waɗansu suke yadda gir suke yadda matsayin Allah su ba mu waɗansu ba Allah Allah ta'ala ya ce halakum mimma malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa shin ku a mutane zaka iya hada misali da duk wanda yake bawa wanda za a je a sayar da shi to ku a matsayin ku na ƴaƴa wanda kuke da wato ainihin hurriya kuke da ƴanci ka taba ganin mutum ya dauko bawansa wanda yake bawansa ne ko baiwarsa ko kuyangarsa ya daidaita ta ko ya daidaita shi da shi da akan abinda mutum ya mallaka na dukiya ka ce daidai muke a wannan dukiyar ka taba ganin haka ai bai yiwa ai ubangida da ya shigo gidan bayi za su san matsayinsu da su bayi ne ko dai a ce su kawo ruwa ko a ce su kawo kaza ko su wanke kaza su dai suna tsaye hidima kawai za su kai wani ma ba bawa ba ne masinja da bai sai zauna a inda ogansa yake zama kai amma sarautar Najeriya sifikan da gwamna zai magana da shi ba mai magana da shi a jihar duk inda zai magana za a bi shi da wani tebur da wani sifika ko da ana magana idan an zo kan shi to shi da wata za ta yi na daban a wajen zama ma a gidan gwamna akwai tuta na musamman ko baya wajen in ka zauna za a tada ka na taba ganin ustazin da ya zauna a wani waje da babba aka ce tashi babban baya wajen ba yana wajen bane da bai tashi ba da an hada shi da bugu duk da gemunsa mai girma da matsayinsa na addini aka ce nan ba a zama ko oga yana nan ko baya nan ba mai zama ne aka harare shi wanda bai zauna a wajen ba ya tsorata balle shi da zauna kuma shi mai gidan baya nan an zo ne ana dan jiransa saboda bai haduwa dan adam bai yadda a haɗa shi kai ko a sojoji idan motar oga ya zo baka isa ka zauna ko oga baya nan sai ga an tattara mutane wajen uku a gaba baya na yamci saboda kar a zauna a wajen oga abun ya kai ga dan adam ya san wannan aslan ba zai yiwu ba a ce an haɗa ka ba kai ba bawa ba ne to amma sai Allah ta'ala yake buga mana misali da cewa ku ba ku yadda a daidaita ku da bayi ba ina fata an gane mu ɗan adam ba mu yadda a daidaita mu da bayi ba kai a cikin ƴaƴan ma wasu ba su yadda a daidaita su da ƴaƴa ba wannan ya fi wannan wajen zaman wannan wajen tsayawa kaza wajen magana duka akwai mabanci kai ko a jirgi za ka ga an yi wani waje na musamman wasu first class ko business class yadda talakawa dai kusan ko a jirgi ma akwai talakawa akwai wanda ba talakawa ne ba ko ba gane ba so da ka dan adam bai yadda daidai ake ba Allah ta'ala ma bai ce daidai muke ba ko a can lahira an koma ba daidai muke ba wadansu sun fi su to amma abinda yasa aka buga wannan misalin dan a nuna shi dan adam ya yadda da wannan amma idan aka zo kan Allah wajen yin shirka da Allah sai ga dan adam ya manta da wannan misalin za ta fito karara ta yaya tunda mun san a tsakanin mu an fi wasu sun fi su yawa akwai bayi ba daidai ne bane ba daidai bane ba daidai ta su da mu to ya za a yi mutum mai hankali ya dauko wani abu ba Allah ba ya ce zai bauta mu wannan abun yana daidaita wannan abun da Allah hankali zai kama wani kai ka san abu da ya halice ka amma sai ka dauko wani abu gashi nan wannan abun halittarsa akai ko dai gunki ko dai mutum ko dai wani boka ko dai wani jinnu ko wani kaza ka ce wai shi ne Allah kana kokarin ka daidaita wannan abin da kake bautawa da Allah tabaraka wataala da yanta shin wannan yayi shi kuma Allah sai barka kai baka yadda daidaita ka da wani ba wanda ba ta yi ya fi ka lahira
amma ka dauko abin halitta ka daidaita da wanda ya halitta. Allah tabaraka wa ta'ala yace halakum mimma malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Sa'annan ace kuna jin tsoron su kamar yadda kuke jin tsoron kawunan ku. Kaga ba daidai bane, bai yiwuwa da mun kaji tsoron su kamar yadda kuke jin tsoron kawunan ku, domin su bayi ne asalin, ba su da wani matsayi. Amma kai saboda gidadanci, saboda jahilci, saboda sanin matsayin karshen sanin matsayin Allah, sai ka daidaita Allah da bawa kuma ka ce yayi. Amma kai baka yadda a daidaita ka da bawa ba, dan uwanka bawa. Ai kaga faɗin wato ainihin ratan da ke tsakaninmu da Allah yana da yawa. Mu bayin Allah ne, ko musulmi ko kafiri, ko yadda ko baka yadda ba, kai bawa ne. To amma ka kai matukar da jahilcinka ya kai ka ɗauki bawa, ɗan uwanka bawa, ka ce shi ne Allah, ka ƙwace matsayin Allah ka ba mu wannan bawa. Amma kai baka yadda a ce ka an daidaita ka da bawa ba, amma ka ɗauki halitta wanda ya halitta gaba ɗaya ka daidaita shi da bawa. Wannan shi ne abin da mushrikai suke yi a cikin arzikin da Allah ya ma, dukiyar da Allah ya ma, baka yadda ku raba daidai da shi ba. Kana ganin a shi ma sun da ne kai ogani, kana ganin a shi direba ne kai ogani, kana ganin kai shugaban kasa ne shi mabiyi ne, kana ganin kai gwamna ne, kana ganin kai minista ne, kana ganin kai ne mai gida, shi mai hidima ne a gidan. Saboda haka masu yin shirka ba su dalilin su ba ma waɗanda suke shirka da su matsayin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ce kadhalika nufassilul ayati, haka nan muke wato ainihin rarrabe ayoyinmu daki-daki, liqaumin yaqiluna, ga masu hankali. Wannan irin misali da Allah ya buga masu hankali, tunda sun san bai yiwuwa tsakaninsu yasu ba, ba su yadda ba. To yaya za su haɗa Allah ta'ala da wani? Yanzu mu musulmai da Allah ta'ala ya halatta mana ma'aurin mata biyu, uku, har hudu, wanda yake ba zai iya adalci ba, sai ya tsaya a ɗaya. To kai yanzu ka yadda a ce mataka da ka aura na aure wani ya zo mata, kuyi haɗaka, kuyi tarayya da shi a kanta? Ai ba za ka yadda ba. Kai ko mashaya wanda suke gidan giya, wannan girlfriend ɗin wannan bai so ai magana da girlfriend ɗin shi, dadaran wani wani ba zai zo ya dame ta ba a shi a zauna lafiya, ko karuwar wani wadda ba na Allah ba, kai ba za ka yi da ba, sai ka yi yaƙi. Shi yasa wani sahabi ya ce idan mutum ya samu wanda matansa, ya Rasulullah, ba zai kashe shi ba, saboda kishi, saboda gira. Ka zo ka ga kawai wani akan gadon iyalinka, Allah ya tsare, ai rigima za a yi. To kai yaya za ka ɗauko wani ka ba shi matsayin Allah? Allah ya barka, Allah shi halicce ka, kai ba kai halicce ta ba, an ba ka ne ka mallakanta saboda shari'a. Amma za ka irin wannan faɗan har kisa za a yi? To amma kai ka yadda kana haɗa wanda Allah sai ya barka. Shi yasa shirka mafi girman zunubi ne, Allah bai yadda haɗa shi da wani ba. Waɗannan misalan duka ana buga mana su ne domin ka nisan shi duk abin da ake cewa haƙƙin Allah kar ka ba mu wani, tunda kai haƙƙinka ba ka yadda a ɗauka a ba mu wani ba. Wanda kai bawa ne shi ma bawa ne, ai na kai kamata ma a ce an bayar an yi shuru, ba na Allah a ba mu wani ba. Allah ya raba mu da shirka. An example is presented, or Allah the Most High presents for you an example min anfusikum, from your own selves, meaning from human beings of your time. All are human beings, but they have differences, maybe in terms of their position, in terms of ownership, maybe in terms of this one being leader and this one being subject. Then Allah says, halakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa. Allah the Most High is asking, especially those who associate partners unto Allah, who accept that Allah is able, so also social object is also worthy of being worshipped. Allah creates
so object also creates, or it enriches, it sustains. Then if they are able to understand this simple example, they will definitely be free from shirk, from associating partner unto Allah the Most High. Now, this is example between human beings. Naturally, Allah the Most High elevates the position of some over others. This is something that nobody, if at all he is sensible, nobody can dispute. You know that you have a boss in the office. If you are a messenger, he is your boss. If you are a watchman, that person, you are manning his gate, is your ogre. So you have agreed that he is better than you in terms of the position in this world. That is why he is able to employ you and to engage you to serve him as his messenger, or to serve you as his driver, or to serve you as whatever. So you have accepted. If not, you will not work under him while he is paying you monthly or according to your arrangement. So it is because you accepted that you are, or he is superior than you, that is why you are working under him. So Allah the Most High elevates position of people one above others. Even the messengers of Allah, they are not of the same position. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Those are messengers whom we elevate the position of others over others. So some of them are ulul azm, and they have their leader, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Despite the fact that they have been sent to preach, to extend the message of Allah subhanahu wa ta'ala to their various people, and this has been accepted. So also, this social stratification is accepted by everybody. We know there is president in a country, there is a governor in a state, there is a whatever. Governor is the number one person in that state. President is number one in that country. And then in a house, there is the head of that family. And there is Megad. So this social stratification has been accepted by every person who is sensible. Then now Allah is saying, "Hallakum mimma malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum." Do you have associates? Balittaba'al ladhina zalamu ahwa'ahum bighayri 'ilm. Faman yahdi man adalla Allah wa ma lahum min nasirin. Ba dai bane ka ba ma dan Adam ko wani abin da Allah ta'ala ya halitta matsayin Allah ta ba. Ba dai bane. Tunda kai ba za ka yadda abin da yake haƙƙinka ko matsayinka a ture ka akai a bamu wani ba, to kai ma kar ka yadda ka bamu bawa matsayin Allah tabaraka wa ta'ala ko wane ne shi. To sai Allah ta'ala ya ce balittaba alladhina zalamu ahwa'ahum. A'a, ai wa'anda suka yi zalunci suna bin son zukatansu ne ba gairi ilimin, ba tare da wato ainihin ilimi ba. In ba haka ba, bai kamata ga ɗan adam ya bauta ga wani ba Allah ba, bai dace ba. Domin ya kamata ya gane a hankali cewa ba shi ya halicci kansa ba, to wanda ya halitta nan shi kadai ya cancanci a bautawa ba waninsa ba. Yanzu misali, waɗanda suke bautawa maciji, an kaga akwai rashin hankali a ciki, macijin nan ba shi halicce ka ba, to don me? Idan ka dubi waɗanda suke bautawa gumaka, mutum shi da kansa ya je daji ya sassaɓo gunkin nan, ya zo ya adana shi, ya aje shi a wajen da yake so, kuma a ce ka zo kamar su jana kana bauta mishi, ka ga akwai taɓon hankali. Duk wani abin da ka ɗauko aka bauta ba Allah ba, to akwai rashin hankali a ciki. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a'a, balittaba alladhina zalamu ahwa'ahum, waɗanda suke haɗa wanda Allah ta'ala suna bin son zuciyarsu ne kaɗai, bighayri ilmin, wato ba tare da ilimi ba, jahilai ne. Duk ilimin mutum in har zai haɗa wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya zama jahili, ko ya yi karatu, ko ya karanta alƙur'ani ya san shi, ko ya karanta hadisi ya san shi, to wannan jahili ne. Domin maksudi na farko da ake so ɗan adam ya gane
ya gane yana da wanda halince shi shi ya cancanci abotawa shine mafi girma na ilimin da ake bukata da kada mai to idan bai samu wannan ba to ilimin bata amfane shi ba shi sai Allah ta'ala ya ce bai gairi ilimin ba dalilin da zai saka ba ilimin da zai saka a ce ka bauta ma wannan shi ma halittarsa aka yi sai Allah ya yi tambaya ya ce fa man yahdi ma adallah ma adallah wa zai shiryar da wanda Allah ya batar babu shi wata ce babu wanda zai shiryar da shi wanda duk ya bata to ba mu shiryar da shi idan ma Allah musamman abin da ya shafi shirka wane ne wanda zai shiryar da shi babu wa ma lahum min nasirin saboda haka babu ba su da mataimaka gobe kiyama duk wanda ya mutu yana shirka to ba mai taimako saboda ba babu shi an gama zai dawoma a cikin wutar jahannama har abada Allah ya ba mu shirka فاقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون سألت عليك رحيم مني yace da su fa'atin wajhaka lid-din hanifa kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mabiyanka saboda wannan bayanin da muka yi na wa'ancin da suka halaka to ka tsayar da fuskanka fuskanka ka tsayar da fuskanka domin alwaji shine fuska lid-din zuwa ga addini hanifan wanda ke miƙaƙƙen addini addinin da ake bin Allah da ake bin manzon da ya turo a lokacin rukun manzon da aka turo mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ka fuskantar da fuskanka zuwa wannan alqibla wannan tafiyar tafiya mai kakka tafiya wadda ake biyayya ga Allah da manzonsa ba gumaka ba wannan shine ma'anan fa'atin wajhaka ka tsayi ka tsayi akai kuma karkarkata karka yadda ka bar wannan tafarkin na gaskiya mai kakkan tafarki wanda shine hidina siratal mustaqim ka tsaya akan wannan tafarkin tafarki ne wadda tauhidi mai tsantsa da nisantan shirka wadda muke bayani da mu to ka tsayu akai fitratullahi allati fatara an-nas alaiha wannan shine halittar Allah wanda ya halicci mutane ya dora su akan ta duk wanda ya kauce ma wannan ya kauce ma asalin halitta shi sa su waɗanda suke bauta wasu abubuwa wa Allah ba ba su da nutsuwa a tare da shi domin yadda Allah ta'ala ya halicci dan adam ya san shi ba shi halicci kansa ba yana buƙatar agaji a kowane lokaci yana shiga wani yanayin da sai ya nemi an agaza mashi ashe shi bai da wato ainihin ƴanci cikakke na kansa akwai wanda ya fi shi shi sa idan wani hatsari zai samu dan adam ko ba musulmi bane zaka ji lokacin ya kira Allah ko ya nemi agaji na musamman domin ya san shi ajizi ne yana da rauni to haka Allah ta'ala ya dora dan adam akan wannan fitra halittar Allah ce wanda Allah ta'ala ya dora bayan sa akai shi yasa hadisi yazo na cewa iyaye ke yahudantar da ƴaƴansu ko su nasarantar da ƴaƴansu amma asali an halicce su ne akan fitra akan halitta ta Allah ta'ala na mutum ya miƙa wuya ga Allah tauhidi to amma idan mutum ya yi rashin sa'a iyaye yahudawa ne sai tashi bai yahudi iyaye nasara ne sai tashi bai nasari iyayensa musulmai ne sai tashi musulmi in ka duba kuwa haka yawanci abu yake yawanci musulmai iyayensu musulmai ne yawanci nasara iyayensu nasara ne shi sa shi shari'a yana ga Allah tabaraka wa ta'ala amma asalin zuwan mutum duniya ya zo ne a bisa fitran kadai ta Allah tabaraka sai dai iyaye ne za su yahudantar da mutum ko kuma su nasarantar da mutum Allah ta'ala ya tsare mana imani Allah ta'ala ce la tabdila li khalqillah babu musanya ga halittar da Allah ta'ala ya yi wa dan adam na cewa ya dora shi akan tauhidi shine asali babu canji sai dai kawai idan wasu abubuwan suka gitto suka canza yanzu da haka aka haifi mutum a China
kenan sai shi ma ya ta cuncun ya ta wannan yaran ba ba za ka yi Hausa ba ko yarbanci ko ibanci ko abin nan lubanci ko kanur ba za ka yi ba cuncun za ka dinga yi saboda nan bi'at ta cuncun ne kuma idan suka ce babba Allah dau ya kai ka gano amma bisa shari'a na Allah sai ka samu wasu da ku Allah ya musu baiwa sai su gane ga Allah ta'ala sai su imani duk da kamar Ramadan wani malami yake gamin a nan harabin masallacin nan an zo taro na limamai sai ce wani ya gaya mai kuma ya faɗi sunan mutumin cewa asibiti ne cikin asibitotin ƙasar nan ka san da yake duk ɗaya muke ana jera mu ne da wannan zamu da wanda ba naka ba sai ga shi ga mai sallah ga mara sallah ga kuma mai sallah haka a jera a asibiti ba su da lafiya asibiti ne babban shahararren asibiti talaka ma ba zai iya kai kansa ba to da lokacin shi musulmi ne a nan shi mara sallah a tsakiya musulmi ne a nan gado ta haɗa su suna waje ba dai ana tare ana jin juna akwai ɗan abin nan da aka ɗan rarraba da wannan ya tashi rasuwa shi wanda ba musulmi ba Allah ta'ala ya jarrabe shi da ihu da ta da hankali da ana ta kakkama shi ana ta abu nan shi lokaci ne shi kenan da wannan ihu da wannan haka ya cika aka zo aka tabbatar da ya cika aka ta juyayi to shi wannan yana nan da yake dan uwansa ne yau addininsu ba dan uwansa ba ne abin nan to yanzu za a ce a lokacin dan uwansa ne da shi na kusa da shi ɗayan musulmi da zai rasu sai aka dinga ba shi kalima aka gane alamu ana ce mashi la ilaha illallah har sai ya faɗi mutane suka ji sai ya shuru shi kenan babu wani hayaniya ba hargowa ba ko kawai sai shi wanda ya ga suna ta kuka hawaye yana zuban masu su wancan kan daman da ya faru ai iwo aka yi ta yi ana ta zage-zage har wani lokaci ka san har annabi ma suna zage shi idan abin ya ɓaci cewa ya za ka mana haka haka muka yi da kai daga wannan irin addini in ka saurara da kyau za ka ji wannan haka muka yi da kai haka haka musulmi shi cewa ke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dama Allah Allah ne ya ɗauki abu to da aka yi wannan aka yi ta waye maganganu masu shi da kansa a lokacin ya ce to fa gaskiya shi ya fi so ya yi irin wannan mutuwar kaga ba wani wa'azi aka yi mashi ba mu ba ma zuwa ma in zuwa ne ma su suke zuwa mu launin sakacin mu ba mu iya ya ce shi ga irin mutuwar da ne irin wannan yake so ya bar wannan addinin ya koma wannan ya kira yayansa manya ne ya masu shaida ya ce kul idan na mutu kar ni ba gawanku ba ne ni gawan wa'annan mutane ya ce a yi rubutu ka san nan boko ya san za a yi hayaniya bayan ya rasu aka ce ya yi wannan ba a daɗe ba bai ma yi sallah ba an ba shi kalima sai Allah ya ɗauki ransa shi shaida na Allah ne shi sa mutum yana China sai ya mutu da imani kana makka mutum ya mutu da munafurci ko madina ka ga irin wannan shari'a daga Allah tabaraka wa ta'ala amma asali za ka samu akwai bi'a inda aka haifi mutum shi yasa ya kamata musulmi ya dinga gode ma Allah yana ƙara godiya idan ya ga waɗanda ba musulmai ba ya dinga tausaya musu domin shi ba ƙarfinsa ne ya sa shi ya zama musulmi ba in Allah ya yi waka a China ai dama an gama daidai ka zo yawo wani abu ya canza amma shi kenan a can za ka can to shi Allah shi ke zaɓaɓa bayansa abin da yake so saboda su ba abin kai ta faɗa ba ne abu ne na tausayi tunda kai ka san makoman wanda ya mutu baya bauta ma Allah baya kaɗaita Allah abin tausayi ne ba abin faɗa ne shi yasa za ka yi yunƙuri ka yi ƙoƙarin ka gaya za ka yi ka ganar da shi irin wannan matsari don shi bai sani ba ba a yi ta faɗa a yi ta abin da babu shi ka nuna mata ɗabi'u masu kyau ya ga wannan ɗabi'un shi ba zai iya ba ka nuna mai tausayin da ba zai iya ba ka kyautata mashi ka taimaka mashi idan yana bukata in yana aiki a ƙarƙashin ka yana da wani haƙi ka bi masa haƙƙinsa in a gaba ne ka bi fayil ɗinsa har gaba
yaga cewa shi ba zai yi wannan ba. Wannan shine abin da ya dace da mu a irin wannan yanayi da muke ciki. Ba a dauki gaba kawai ana ta fada ba dalili. Shi bai ba shi bai san ma me abin da kake fada kai. Ina ya sani. A gidansu haka ya tashi. Tun yana karami haka aka haife shi, haka aka mai suna, haka ya je makaranta, haka kullun abin da yake ciki. Saboda haka Allah ta'ala ce babu wanda zai ishe da mutum idan ba shi ba. Zalika dinul qayyim. Wannan addini na musulunci shine addini tsayayye al-qayyim. Miƙeƙe wanda ga halal, ga haram, ga adalci, ga rashin zalunci, ga abinda aka halalta maka masu taimakonka, ga abinda aka haramta maka. An halalta ma aure, an haramta ma zina, an halalta ma ruwa, an halalta ma zobo, pipe alive, duk an haramta ma giya da barasa da su gulda su stawa abinda zai bata ma hankali. Duk an gana maka. An yadda maka je kasuwa ka nema, an hana ka kai fashi, an hana ka yi kidnapping ka kama mutane ka ci a kawo kuɗi, duk an hana ka. Komai a bayyane yake, ba wani abu da ya buhu a musulunci. An shi sawa suke karanta musulunci su gane ba a masu azima su yi su za su musulunta. Saboda shi da wannan shi ne dinul qayyim, walakin aksarun nasi la ya'lamun. Allah ta'ala ce mafi yawan mutane ba su san wannan, kaɗan ne wanda suka sani. So kaɗan ɗin ya kamata mu gode wa Allah. Baka ganin alaman cikakken godiya. Mutum kawai ya tashi a gidansu kawai an sa mai suna Muhammad ko Mu'azu ko wani Haruna ko Fatima ko Aisha, bai daraja abun. Kisa wanda suke musulunta a America da sauransu sai ga sun kama abin da gaske kankan. Ya ce maka me musulunci ya ce akan sa hula, me ya ce akan sa riga, me ya ce akan sa wani, me ya sa. Duk zai tambaya saboda ya gane abun yana da kyau. Muka kawai an tashi kawai sai mu ta faɗa da junanmu. Saboda abin gatan ta yawa. Allah ya sa mu cika da imani. Dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin mu masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan damfara damfaran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka-tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago ko ko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen dake karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kano district babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja, sa'annan New Complex dake area Chin Abuja, SHM Complex Mabusha Abuja, Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja, New Water Complex Jabi Abuja, sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja, sa'annan Nawa Industrial Complex dake idiyar shi ma a babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja, sai Residential Apartment dake Jabi Abuja Najeriya, sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauransu. Ta bangaren Wuye Mai Tama Districts, Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake Kallan Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zone 3 Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708887686. Ana iya samun mu akan 0805255999 ko kuwa akan 0803365699. Nawa Properties Limited, farin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawa Properties Limited.